Mubarak. Ku faɗa ku daɗa, Yesu ya dawo. kai ku bani kiɗa APC. wanda baya raɗa. Yesu ya dawo. Wa za ya haɗa, APC. nawa baya faɗa. Yesu ya dawo. Ali Isa Jesse yau ya dawo APC. Yesu ya dawo. APC. Ali Isa muje Jesse. Yesu ya dawo. APC. Mun yi rabo a APC ga Ali Isa dan Jesse. Farin jini kamar Messi. To 227 sai kai. 227 sai kai. Tun a baya yayi duk mun gani. Yesu ya dawo. APC. Yan adawa sai ku bar kwalli. 227 sai kai. Mun ja daga ku zo fili. Yesu ya dawo. APC. Ali Isa Jesse dan baiwa. 227 sai kai. Balanga da billiri sai kai. Yesu ya dawo. APC. Sun ce kai nasu ne asali. 227 sai kai. Mulkar daji mu je giwa. Yesu ya dawo. APC. Ali Isa Jesse a gaida san kowa. 227 sai Lamura na kai. samsan babu gaggawa. Yesu ya dawo. APC. Zakirar mu sai kayi. 227 sai Dole kai. idan makiya da dan tsinke. Yesu ya dawo. APC. APC jam'iyyar mu ce take. 227 sai kai. Ga waina ga wuri Sai kai. kuma mai kyawun shiri. Sai kai. An tsara an bari. Sai kai. Sarki ke da dogari. Sai kai. Wasu sun fada kwari. Sai kai. Ga jikinsu yana bari. Sai kai. Kun ji 'yan mugun hari. Sai kai. Al'umma duka mun haɗe. Mun ce sai je su a 2027. Hayya hayya maza sun tashi. Duk 'yan adawa sai sun bar shi. Duk hasadan ku ba ku kamar shi. Allah shi ya zamo gadin shi. Gajin su mai dubin al'umma. A bar mu mun riga mun soma. Zaki rika mu je an bar maka. Jesse kana da san al'umma. Yanzu mun tara mun samu. Tunda namu shine namu. Mun bi wanda ke ƙaunar mu. Ina gwanin wani ga namu. Oga ka share duk kokenmu. SLA a ba mu rabonmu. Yan tsadan da in mun samu. Ai furan mu taiken damu. Taka a sannu sannu gwaninmu. Makogoro aminin gemu. Filin gwagwarmaya aka san mu. Oga Ali Isa Jesse. Rika rika mu je da saura. APC ka shigo ba karya. A tafiyar ka kai shura. Ka yi